I wish you, Your Royal Highness, long life and prosperity. And may Almighty Allah protect your Emirates against devil deeds. Alhaji Dr. Muhammad Zayyan Abdullahi, CON, FNSM, the 42nd Emir of Yaouri Emirates and Vice Chancellor Emeritus, Usman Danfodio University, Sokoto. 081 38 04 0366. Murtala Muhandis, Kano. Bakunta ta gani ya wuri, akan haka ne na kama sauri, kan haka ne na kama sauri. Zan so a yi mini izini da iso domin na gaida sarki na yawuri, na gaida sarki na yawuri. Lallai a sarautar Najeriya zan tafi gun sarki na yawuri, gun sarki na yawuri. Jiya ba yau ba, ɗazu an jima jama'ar mu ku gane da hanzari, ku gane da hanzari. Ya san ladabi ya san adabi, gajen carbi shi na yawuri, shi na yawuri. Dandanta ne farfesa ne Emiratus, kai kuji na yawuri, kai kuji na yawuri. Yaya aka yi ya za a yi ne, yanda aka yi shi ne na yawuri, aka yi shi ne na yawuri. Hakuri nazari jimuri katari, wannan sai sarki na yawuri, wannan sai sarki na yawuri. Wallahi yawuri sai san barka, fatan mu haɗin kanku yawuri, haɗin kanku yawuri. Sarki fa nake so fa na wake, sarkin kuma sarki na yawuri, sarki na yawuri. Sai ma da gilashi za a gane wane na yawuri. Rawanin ka style ɗin ka kake, asalo da salo babu mai iri. Ginitin ka ya wuce dirar ka, dagi aiki sai da yunkuri. Ina wuni ina gajiya can ne, nan gyara kin sifa ke bari. Ruwan kuwara Allah ya baka, babu yanda za a yi kayo fari. Maganarsa ya iya bakin alamarinsa ba a mai tinziri. Kai wafa ajiyar Allah ce, an bi dai babu mai iri. Sarauta kake da lacca kake, an ja ka an bari. Fi abinka Allahu ya baka, babu wanda zai jirkice shiri. Ya wuce aiko kafi gaban wasa, banki da gani ya wuce tari. Kana da rindina kana da duka, in ka fito san babu mai hari. Sawun giwa take na jari, dajin kafa san babu dan biri. Bilbili sama'u yake wasa, in yayi kasa dan dole zai bari. Ya bisa kallon ki akwai sha'awa, in ya wuce misali akwai hari. Tsakiya wajen mata ka tsaya, tsifa da kitso nan su kai wuri. Sai takar tsakar dar tsakar tsace, tasiri ka tsananin ta ba tsari. Kwalkwalin ka ya wuce mai kwalye, fani mayafin da batiri. Ka dagi da sada ba gaske, kowa ya sha ku bacci yana bari. Ka je ka kyale mahasada, Allah shi ne ya majikiri. Rike su karka nuna kanakin su, dan ilimi ya saka hankuri, ya saka hankuri. Da bala'i gara bala, ku doka tamburan nan ga yawuri. Mu gaida bala
sarkin kudu da sarkin gabas duk a yawuri, sarkin gabas duk a yawuri. Zakin nan dai ya kai zaki ma'ana muta wannan na yawuri, muta wannan na yawuri. Ban manta galadi ma ku sani sannan tukuran garin yawuri, tukuran garin yawuri. Balbali da silke da linzami ga uban dawaki fa na yawuri, ga uban dawaki fa na yawuri. Ai na uku a cikin jiha kai ne sannan fagacin kasar yawuri, sannan fagacin kasar yawuri. Babala SST yana gari kun ji fa wani jigo na yawuri, jigo na yawuri. Salik ka ji baitin ka katika katika na sarki na yawuri, na sarki na yawuri. Salik katika baka da shakka dan kanai on behalf of mai yawuri, on behalf of mai yawuri. Alkali mani da gaisuwa jinjina nake baka yawuri, nake baka yawuri. Tafiyar nan lallai akwai yawa sani sani sergeant na yawuri, sani sergeant na yawuri. Alhaji zaki na sara ma siyasar ka tabbas akwai wuri, tabbas akwai wuri. Bindigar mu mun barta empty na tuno da bullet na yawuri, bullet na yawuri. Bani kuma jigo a yawuri, addini sana'a yana shiri, sana'a yana shiri. Wane ne shi jigon nan Kabiru began nan na yawuri, began nan na yawuri. Ban kyale ciyaman a baituka Adamu lakan nan na yawuri, Adamu lakan nan na yawuri. Sannan da matashi a kasuwa Habibu walin nan na yawuri, walin nan na yawuri. Lawwal kafinta na yawuri, lamarinka da Allah kake bari, da Allah kake bari. Gaishe ka nake Alhaji Sani dan fada can garin yawuri, can garin yawuri. In mun koma can a turaku Sa'adu na ta gaishe ku yawuri, na ta gaishe ku yawuri. Gaishe ku masoya na yawuri, a waƙar sarki na yawuri, a waƙar sarki na yawuri. Allah ya warga shirin makiya ya kare kasar mu Najeriya. Mu gaida sarki na yawuri.